so makahoniya ya sabon gani sosai ni ma ban gani sosai taimaka Maker Productions. so makahoniya baya gani bare ya sama irin ta yadda kike taɓa mini rai da ƴar uwata so makaho ne baya gani bare ya san irin ta yadda kake taɓa mini raina dan uwana idanuwana na zub da hawaye kin gani na makance akan ƙaunar ki ban gani idan ya zai rasa ki ta makar yake babu ni ke ɗaya na saka a raina kin tsaya mini zuciya ƴar uwata idan kalina sahibi na rayuwata da ni da kai dan uwa mun san majini da hanta mai shiga ta alfarma ka wuta dan sarauta san ka yayi nisa a cikin raina ba yadda za na kwatanta na baki so ki bani so marmazagin biyata idan na so ana zato sosai yau nagarta kin shiga rai ya ta kwarai kin zarce duka mata idan da rai ya ce uwa ya gare na so ka ɗauke ni tun da dai na zan mataka a zuciya na aminta da kai kuma bani shakka sanyar ranar murna in juya in taka na aminta turo gidanmu na zan mataka so ni da ke babu rabuwa sun tabbata mun yi shakuwa